namijin duniya, shakaramniyar magabta, amalan cikin maza mai kifaɗi, jiki baran zuciya, kunu alƙalin tsamiya, ashe kaza mai 'ya'ya ke tsoron shirwa na Sadiya. Ana baka fara ko tana fitsarin kai. Sukuwa a ruwa maganin mahaukacin doki, ga inda na'in al'amarin mai gwazo. Ashe komi daɗewar dutse a ruwa ba zai koma kifi ba. Na Sadiya sai dubu ta taru, marga-margan namiji gagara kushe da hasada. Wurinka a duniya farar mace ta kowane hali, sannan a hankali watakila hawainiya za ta haye ce biya. Da ba ka fata. Ƙarin shekara a gidan yari. To bakar ma ba a yi, saboda baka ga ɗakin Ka'aba ba bane. A kwana a tashi sai ga kayan nama yana ƙoƙarin hana kura sukuni. Dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Cikin mazaje ba kowa ne ba, zan yarda so shi sai wanda ya amsa sunansa namiji. Kauna zan bashi, lallai kayo sa'a tun da na yarda na sauke farashi. Da ni da kai tabbas na yarda, za mu soyayya. Na yarda, zo mu soyayya. Godiya zan miki, dan kin ba mu mulki. Lallai za a sha biki, ango zan zamo miki. Bikin mu za a yi babban taro, auren soyayya. Ko ba sa so auren soyayya. Ya yi kamun gafiyar bene, kan ya farga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Kaddara ta riga fata, shi duniya ta fi gaba ruwa iya jima. Na Sadiya. A'a, wannan kuma shine shagwaba, waitar wada da kukan kishi. Daga taskar kamfanin kufai na Films Abuja, wanda ya goge matuƙa wajen kawo muku da haɗaɗen fina-finan Hausa. 'Yan wasa Abubakar Waziri Bado, Rumma Sawu Abdullahi, Anas B. Yusuf, Sadiya Yusuf, Rabi'u Garba. Ali bakin ci amanarta. Ban ci amanarsa ba. Mazan yau ba kwa sa wa matan ku kayan kwalliya. Sau ɗaya in kuka saka wa mata kayan kwalliya a kayan lefe, ba kwa ƙara kawo musu cikin gida. Sai dai ku fita can ku ga 'yan mata suna kwalliya, suna hoda, suna jan baki, kafan ku yayi tarawa a waje. Bisa shiryawar Alhaji Bala Mu'azu Kufena, ɗaukar nauyi Abubakar Waziri Bado, mataimakin mai bada umarni Abubakar Waziri Bado, bada umarni Mansur Sadiq. Kada ka sake a baka labarin wannan ƙasaitaccen shiri na barkwanci fakat